kada ku manta ku danna subscribe sannan kuma ku danna alamar kararrawa domin samun sababbin fina-finanmu da zarar mun dora a shakan lola lafiya. So anje akwai nesa dibe min nesa tunda mai sona na alama na magan ya komai ba yanarin sokora akwai nesa ayai min nesa tunda mai sona na alama na magan ya komai ba jure kuna zana faro batun akaina yanzu so ya rufe ido na bazan ga komai ba so na kauna abun kitila sana bayyana wani goya kan ki zanzaga ko ina sun wannan zuwa ta hoban na dandana sun kan zo ci karbuna baki adana nome gaunar ki garan ta bana zayyana sai da ke zan yi sai ba saran ki baki ba zan yi karko ba shinke ba daure kula da ni kiyala zance na yan uba ko masu jarani haka ce wanda lafiya ke ce magani ma baki da wadane nace so je wahalle ni saboda ke nai kamar ace fitila da lagwani ni za na je inda da kike ba mai zayar da ni kin zama skaye da ni ha kina san zuciya rashin ke gora ke kagai isa sha bakar waya amma baki babu lafiya zance na gaskiya baki da bagani sahiba ata to zan yi dariya na duba da kayan mata ke ce sarauniya bayan ki ne a soyayya banga kowa ma so baya yin nisa kura akwai nisa.